magaram ta koma sabuwa. Allah na kira da wadi shi ke mana komi, ni zai yi abin shi baya mako ba shawara, in bai yi ba kaga babu mai ce mishi ya haka. An yi da wuri-wuri, an gyara waje-waje, an gyara da magaram ta koma sabuwa. An yi da wuri-wuri, an gyara waje-waje, an gyara da magaram ta koma sabuwa. Yan mata sai ku sanya kuɗa ne kiji, samari sai ku sanya ihu ne kiji, manya sai ku sanya tafi magani. Abun kwarai ake ma murna sai dai ana shuyi, a yi rawa da murna a yi dariya, dole mu yi rawa da murna din da gashi nan. An yi da wuri-wuri, an gyara waje-waje, an gyara da magaram ta koma sabuwa. An yi da wuri-wuri, an gyara waje-waje, an gyara da magaram ta koma sabuwa. Sai zandar sai mu ɗauki niyya da shirin kwarai, ga sallah ta gabato mu kan mu yi jinkiri mu sa niyya, kokari da kwazon mu gaba daya mu tarbo bakin da za su tarto mu cikin gida. An yi da wuri-wuri, an gyara waje-waje, an gyara da magaram ta koma sabuwa. An yi da wuri-wuri, an gyara waje-waje, an gyara da magaram ta koma sabuwa. Duba ka gani da magaram ta zama sabuwa, malam ko ina ga leka sai ka gani sauyi iri-iri da an kai a waje-waje, filayen wanda ba gini wasu an gina, hanyoyi wanda babu kwarta duka an yi sani, wajen da an da shara duka an kwashe, wurin da ya tudu duka an buge don gyara da magaram ta koma kuma tattata. An yi da wuri-wuri, an gyara waje-waje, an gyara da magaram ta koma sabuwa. An yi da wuri-wuri, an gyara waje-waje, an gyara da magaram ta koma sabuwa. Saki na mijin dawa sannan ka da kokari Muhammad Isufu, muna yi maka godiya ne alkawarin da ka doka sai ka cika. Sani ya kori, bayi mun gani, haka shugaban kasa. An gyara waje-waje, an gyara da magaram ta koma sabuwa. An yi da wuri-wuri, an gyara waje-waje, an gyara da magaram ta koma sabuwa. Yadda magaran maza mata muriga diaspora wanda ke can waje minisir depute ko kuma dan kasuwa yan lakwal mushina ma ba a bar ku ba, har kuma masu yin siyasa na cikin jiha adawa ko gwamnati ko wanda suke tsaka mu ashe wannan batun siyasa a waje daya, kowa ya yi yunkuri ya gana shi gudunmuwa, aikin nan namu ne gaba ɗaya duka 'yan jiha bawa na koko ba na kowa ya sani sarai. An yi da wuri-wuri, an gyara waje-waje, an gyara da magaram ta koma sabuwa. An yi da wuri-wuri, an gyara waje-waje, an gyara da magaram ta koma sabuwa. Saniya don mu share ko ina, share gidan ka ko ka share ko wal gida mu share duka unguwar mu dan garin ya yi ta tashi. An yi da wuri-wuri, an gyara waje-waje, an gyara da magaram ta koma sabuwa. An yi da wuri-wuri, an gyara waje-waje, an gyara da magaram ta koma sabuwa. Shugaba na kwamiti Mansur Haji Dado, sannan ka da kokari ka nuna kwazo kana musu aikin nan ba dare da rana. A gaishe ka sannan ka da kokari. An yi da wuri-wuri, an gyara waje-waje, an gyara da magaram ta koma sabuwa. An yi da wuri-wuri, an gyara waje-waje, an gyara da magaram ta koma sabuwa. Gwamnan jiha da shi da magajin gari da sultan mai martaba da shugaban mashawarta na jiha suna yawo ko ina inda ake aikin da kal ayi ha'inci kuma kal ayi wasa. An yi